A nan ma wata kungiyar matasa 'yan asalin jihar Kano mai suna AIMUNE AREWA da ke Kano sun koka matuƙa game da yadda aka mayar da su saniyar ware a fannin waƙoƙin gambarar zamani wanda aka fi sani da hip hop. Matasan sun bayyana cewa suna da fikira ta yin waƙoƙi da ke isar da saƙonni masu ilmantarwa da faɗakarwa, amma ba sa samun ƙarfin gwiwa daga ɓangarori daban-daban. Gaskiya dai na ganin burin ya cika shine na mun gayyaci manya-manyan artist saboda su zo. Burinmu dai a shine burin mai cika a ce arewa, ko da ba mu ba a arewa a ce komai yana tafiya yadda ya kamata, ko da ba iya mu akan mu muke wannan fighting din ba, duk wani artist a arewa. To gaskiya makasudin kafa ita wannan kungiya tamu ita ce yadda za mu yi mu taimaka wa junanmu, saboda mun ga cewa duk wani abu da za ka yi idan ka tsaya sai ka jira wani ya yi ma, ko da yaushe za ka zama a ƙasa ne. To amma wannan ne ya sa muka tsaya muka zo muka taru muka shawarci junanmu, muka ga cewar ya kamata mu kafa wata kungiya da za mu samu mu tashi kanmu. Gaskiya mun shirya wannan taro ne saboda mu yi promoting kanmu da kuma promoting upcoming artist na nan arewa gaba daya. Yes, ina waka, ina producing wakan, sannan kuma ina shirya wasanni kamar yadda yanzu muka shirya wannan, muna shirya wasanni. Da yake kan haske a gurin taron da suka shirya wa matasan mawakan, shugaban kungiyar Usman Amani Inuwa ya bayyana cewa sun shirya taron ne da nuna wa duniya irin fikira da suke da shi. Sai dai ya yi kira da gwamnatoci da masu ruwa da tsaki har ma da manyan mawaka da suka yi suna a fagen da su ka tallafa musu akan irin basirar da suke da shi. Mu dai mawaka ne matasa kuma a garin nan masu tasowa, to amma muna da yawa a garin nan kuma muna da talent, amma ba ma samu wanda suke taimaka mana. Gaskiya ba a taimaka mana mostly, sai dai mu ta yi ma gaskiya dai ba a taimaka mana. Yanzu kamar su kuke so su taimaka mu? To gaskiya na farko dai manyan maka wanda suka fi mu, akwai wanda muna da su a kan wanda ko ina suke magana ta ji, ko ina suke magana a Najeriya dai sai an ji ta. Wasu ma ga suna harkar balle, kuma kowa suka nemi masu haɗa mu da shi a duniyan nan, masu haɗa mu da shi, amma ba dama. Wasu ka samu magansu wani aiki. Ku salon waƙin naku ne kuke ɗauka? To gaskiya mu hip hop muke yi, muna so da sako ta fannin hip hop ne. To gaskiya kira na a garin wayannan shine gaskiya muna da ƙananan mawaka irin maka masu tasowa, wanda muna da talent wanda ba kowa yake da irin shi ba. Muna da talent sosai, akwai wanda in yi waka sai ka ce ba shi yayi ba. Muna yawan yin waka baka ana tare ba muka anya kuka wannan waye, to amma me kullum muna nan ajiye. So shine nake kira ga su da ya kamata su dinga bude ko wani